idan ka rike wannan ismi da kowane adadi ka zaɓa, to insha Allahu duk mishkilolin da kake da shi da damuwa ya zo ƙarshe. Sannan Allah zai buɗe ma faidoji na arziki da samun, in mutum ilimi yake so, in mutum zuriya ne, in aure ne, da duk abin da mutum yake so Allah zai kawo mai a lokacin da yake bukata, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك، صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أمة السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, like, share zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar amfani da daraja ga duk wanda ya riƙe wannan fa'ida da yau muka kawo. To insha Allahu komai ya sa a gaba zai ga ci gaba, sannan zai ga taimakon Allah a ciki. Wannan sirri ne na sirrin istighfari, wanda shi kuma istighfari duk abin da mutum yake ciki na damuwa, na talauci ko rashin lafiya ko kunci na rayuwa, ko kuma da duk abin da zai damu mutum, to in ka rike istighfari, ka lizimci istighfari, to insha Allah damuwarka ta zo ƙarshe, darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wanda yake son ya aure, ko kuma yake son Allah ya azurta shi da arziki na kuɗi, ko kuma arziki na 'ya'ya, ko kuma arziki na buɗi, arziki na wadatar zuci, da duk kowane irin nau'i na arziki mutum yake so, to mutum ya rike istighfari. In ka rike istighfari, to istighfari kaman hanya ce ko kofa ce da zai saka a cikin farin ciki, ya yaye maka duk wani kunci da kake ciki, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. A yi haƙuri saboda hayaniya wajen da muke recording. In aka lura kwana biyu ba ma samun daman ma kawo fa'idoji, ko da a guri mai hayaniyan ne. To a yi haƙuri saboda hayaniyan da ake ji. Kamar yadda muka yi bayani, wannan sirri ne wanda yake son Allah ya azurta shi da kuɗi, ko da ilimi, ko da arziki kowane iri, kamar yadda muka yi bayani, ko kuma Allah ya warkar da shi da wani cuta da take damun shi. To insha Allahu aka riƙe wannan sirri, gaskiya wannan sirri ne babba wanda zai sa mutum cikin farin ciki. Wannan kuma yadda wannan fa'ida yake, fa'ida ne na wannan sirri ne na Ismullahil Wahhab, wanda Ismullahil Wahhab gaskiya ismi ne mai matuƙar ƙarfi da asrarai daban-daban masu ƙarfi akan jalabi na kowane jalabi da ya shafi arziki, ko kuma jalabi na muhabba. To gaskiya duk wanda ya san Ismullahil Wahhab, ko kuma yake amfani da sirrori na Ismullahil Wahhab, zai ba da bayani na wannan ismullahi mai girma. To yadda kuma wannan fa'ida yake, astaghfirullah al-wahhab wa atubu ilai, astaghfirullah al-wahhab wa atubu ilai. To wannan istighfari ne mutum zai riƙe, ya lazimci biya wannan istighfari da adadin da ya ga zai iya. Kafa 111 ne, 300
ko kuma 360 ko ƙafa 70, yadda dai mutum ya ga zai iya. Amma adadin da wannan sirri yake ainihin adadin shine ƙafa 980, ƙafa 980, wanda duk wanda ya lizumci wannan gaskiya ba irin matsalar da yake ciki wanda Allah ba zai yaye mai ita ba. Sai dai shi Allah ba a sa shi dole, Allah ba a sa shi dole. Amma duk lokacin da aka yi mai kirari, duk lokacin da ake mai kirari, aka lizumci mai kirari, to fa za a ga yadda ake so, ko kuma fiye da ma yadda ake so. Shi yasa a kullum mu zama masu neman gafara ga Allah da kuma neman kusanci da shi, saboda Allah yana yin yadda ya so ne a lokacin da ya so kuma ga wanda ya so. To amma duk lokacin da aka kira shi, aka mai kirari, to fa yana yin abin da mutum zai maka yadda kake so, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri astaghfirullah al-wahhab wa atubu ilaihi, wannan istighfari duk wanda ya lizumce shi, to fa shi zai bada labari. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.